Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Mr. Abba aka Dan Ilu, jarumi a masana'antar shirya fina-finai sannan memba na Kacalla Investment. To albishirinku fim nan na Kacalla Investment da kuka rade kuna sauraron ci gaban shi mai suna Ruhin Tausayi. To insha Allah wannan Laraban 30 ga watan da muke ciki December kenan, insha Allah za mu kawo muku shi Ruhin Tausayi din episode 6 a tan inda muka saba kawo muku shi wato tashar gargajiya. Wanda ya subscribe bai je subscribing idan na karasa da zarar mun saki wannan shirin ya je kalla, sannan wanda bai kalle Ruhin Tausayi ba ya je a can a tashar gargajiya akwai 1 2 3 har zuwa 5. Sannan kuma ran Laraban nan zamu ci gaba da kawo muku shi insha Allah kamar yadda aka saba, kuma insha Allah ba za mu ƙara samun matsala ba za mu ƙara samun matsala da mu ba za mu ci gaba da kawo muku shi kowane Laraba da misalin karfe 8 na dare insha Allah. Nagode. Ni ne naku Mr. Abba Dan Ilu aka na yan mata aka. Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku Muhammad Sani mai tashi sound, jarumi a Kacalla Investment kuma sannan sound na Kacalla Investment. Wannan shirin da muka saba kawo muku Ruhin Tausayi daga Kacalla Investment, wanda kuka dade kuna sauraron ci gabansa. To insha Allah mun je location an dauke shi, idan kuka dube yanayin fitowar mu yanzu haka muna location. To alhamdulillah za ku fara kallon episode 6 direct a tashar gargajiya, yana nan za a fara saka muku shi 30 ga wata, ma'ana wannan Laraban in Allah yadda. Da wanda suke kallo da wanda kuma suke samun labarin shi, to kuma za ku garzaya mu rika yin ayari kamar da muke kallon shi a baya, mu je mu taru mu kalla da ni da ku da mazaje da Dan Ilu da sauransu gabaki ɗaya mutanen Kacalla Investment suna alfahari da ku domin da bazar ku muke taka rawa. Dan Allah kar ku ba mu kunya, mun gode. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ashnam Ibrahim, jami'ar masarautar Kani with Ayo Comedians, sannan kuma wani ke cikin babban production wanda duk Kaduna state babu kamar shi, wata kan Kacalla Investment. To ina sanar muku cewa Ruhin Tausayi fa ya dawo da zafin shi, kuma insha Allah ba za mu ƙara zuwa hutu ba, matsala ba ta ƙara aukuwa ba. Ruhin Tausayi mun sake tun daga 1 zuwa na 5, yanzu za mu saki na 6 ranar Laraba 30 ga watan December din nan insha Allah. Sannan ina son gaya muku cewa me fina-finan mu guda biyu suka dan samu matsala kaɗan na Kacalla Investment, duk da dai kun san ba mu da wasa a bangaren aiki, amma mun samu matsala ne ba tare da san ranmu ba, amma muna ba ku wuri. Akwai fim din mu ƙauyen mu an saki episode 1 yanzu haka, wasu ma suna tambaya an saki episode 1, wanda bai kalla bai je ya kalla. Amma matsalar da aka samu shine mene rushes din mu dan zubi kaɗan, kuma sannan wanda ke ƙasa ba zai kai mu ci gaba su ko muku ba gabaki ɗaya. Muka ce to me zamu in mun fara kan mu tsaya, a'a mu koma location mu dauke shi gabaki ɗaya kafin fara sanar muku. To insha Allah muna location yanzu haka, muna daukan ƙauyen mu shi ma mun kusa gamawa, muna gama insha Allah za mu sake muku shi gabaki ɗaya insha Allah. ba za ku samu matsala ba. ƙauyen mu episode 1 yana YouTube channel, ku je ku subscribe a tashan ƙauyen mu, sannan za ku ga episode 1 yana nan. Ruhin Tausayi tun daga 1 zuwa na 5 yana cikin YouTube channel, sannan ku ci gaba da bibiyan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Yusuf Nasir, amma kowa ya fi sani na da Gwalmi. Mun fito domin mu ƙara tunatar da ku wannan fim ɗinmu da muke kawo muku, wato Ruhin Tausayi, wanda mun sakin muku episode 1, episode 2, episode 3, episode 4 zuwa episode 5. To kun san abubuwan akwai matsalolin da suka zo suka faru, amma insha Allah mun gyara. 30 ga wannan watan wato ranar Laraba za mu sake shi, da insha Allah kamar yadda kuka saba kallo, ko ku biyo mu karfe 8 na yamma domin jin wannan shirin nan namu mai suna Ruhin Tausayi, wanda muke sake shi kullum a tashar mu ta gargajiya. Ina da wani tambaya. To ina jin ka. Ina ganin wasu channel suna sa Ruhin Tausayi, sai ga an saka Ruhin Tausayi episode 10 ma kun shiga kuma yin wani film. To gaskiya wannan ƙarya ne. Tashar da za ku je ku duba wannan Ruhin Tausayi ita ce tashar gargajiya, ita ce kawai take saka Ruhin Tausayi na gaskiya, kuma duk abin da kuka je a tashar gargajiya wannan shine gaskiya. Sauran tashoshin kuma ban mu san da su ba, wannan ita ce gaskiyar lamari. To shikenan. To wai hakurin da aka ba su ya isa haka, a ƙara ba su hakuri mai tare duka madan ba su hakuri. To jama'a ya hakuri na shin kawo muku Ruhin Tausayi da mai akan lokaci ba, insha Allah ba za mu ƙara samun matsala ba. Mun gode.